Assalamu alaikum masu sauraro. Sannan ku da kasancewa da mu musamman a daidai wannan lokaci. A yau muka kawo muku jerin jaruman Kannywood guda 4 wanda suka mutu da kyakkyawar saida. Su dai wannan jaruman Kannywood guda 4 sun mutu ne ana matukar alfahari da mutuwar tasu, ma'ana dai inda mutane ke tofa albarkacin bakinsu, inda mutane ke ta faɗin alshini da alkhairi game da wannan jarumai. Jarumi na farko a cikinsu shine wato jarumi Ahmad S. Nuhu. Jarumi Ahmad S. Nuhu ya mutu ne a 2009, kawo yanzu shekara 14 kenan da rasuwar jarumi Ahmad S. Nuhu. Jarumi Ahmad S. Nuhu ya mutu akan hanyarsa inda ya accident ɗin mota, daga nan kuma rai ya yi halinsa, inda aka yi sitarsa kamar yadda addinin musulunci ya tanadar. Wannan jarumi daga ranar da ya mutu ranar 20 ranar wato 2009 kawo 2023 yanzu kenan, da sanda aka tuna jarumai adilai a masana'antar ta Kannywood ana tunawa da wannan jarumai. Sai jaruminmu na gaba wato jarumi Rabilu Musa Dan Ibro. Jarumi Rabilu Musa Dan Ibro dai ya mutu ne sakamakon wani rashin lafiya da ya sha fama da shi. Jarumi Rabilu Musa Ibro ya kasance jarumi a masana'antar shirya fina-finan ta Kano. Jarumi Rabilu Musa Ibro, ko kai mai sauraro na san da yake kallo da yiwuwar jarumi Rabilu Musa Ibro ka ji jimamin rahinsa, inda ya samu saida da soyayyar mahaiki wato fayyan halitta shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jarumi Rabilu Musa Ibro ya mutu ne a 2014. Daga yanzu zuwa mutuwar jarumi Rabilu Musa Ibro shekara 9 kenan. Daga lokacin da jarumi Rabilu Musa Ibro ya mutu kawo yanzu, mutane na ta alshini na kuma ta jimamin mutuwar wannan jarumi. Duk sanda aka tuna da wannan jarumi aka yi faɗa alkhairi da kuma alkhairin da yake yi a masana'antar ta Kano da kuma wajenta. Sai jarumi na gaba wato shine jarumi Nura Mustapha Waye. Nura Mustapha Waye dai ya kasance wato fitaccen daraktan masana'antar shirya fina-finan ta Kano, wanda ya jagoranci fina-finai masu kyau masu tsafta. Jarumi Nura Mustapha Waye ya kasance daraktan Iddasu. Jarumin dai ya mutu ne a 2022, kawo yanzu dai bai wuce wata 6 da mutuwa ba wannan jarumi. Jarumin dai wato Nura Mustapha Waye ko kuma ce daraktan ya mutu ne wanda mutuwarsa ta bada abin al'ajabi, inda mutane suka yi ta jimami da kuma wato shiga zulumi akan mutuwar ta jarumi ko kuma ce darakta Nura Mustapha Waye. Shi dai wannan darakta ya mutu ne ba tare da jin ba'asin jinya ba, inda aka tabbatar da wato hakan daga wato wajen abokanan aikinsa da kuma matarsa. Kawai dai aka ce idan rai ya yi kira to za a ji ko babu ajali idan mutuwa ta zo ta. Sai jarumin na gaba wato shine jarumi Kamal Aboki. Jarumi Kamal Aboki dai ko sati 2 bai da mutuwa ba. Wannan jarumin dai ya mutu ne sakamakon wato hadarin mota. Da dai aka yi jana'izar wannan jarumi kamar yadda addinin musulunci ya tanadar. Wannan jarumi bayan mutuwarsa wato Kamal Aboki, mutane sun fito sun tofa albarkunan bakinsu game da alaka da suka yi da wannan jarumi, inda suka bayyana wa duniya cewar wannan jarumi ya kasance mutum ne nagari kuma masoyin manzon Allah, inda mutane ke ta faɗin albarkacin bakinsu kan wato alakar da suka yi da shi kafin mutuwar tasa. Mutuwar wannan jarumi wato Kamal Aboki ta taɓa jaruman masana'antar ta Kano da masoyansa da 'yan uwa da abokan arziki, inda ke ta jimamin wannan mutuwa ta wannan jarumi wato Kamal Aboki. Dukkanin wannan jarumai da muku ba'asi akan ko kuma sharhi akan rayuwarsu sun mutu ne, inda mutuwar tasu kuma ta shiga ran al'umma baki ɗaya daga 'yan uwa da abokan arziki da masoyansu. A ƙarshe muna yi musu addu'a Allah Ubangiji ji kansu, ya gafarta musu, isa aljanna ce mafificin alkhairi a gare su, amin. In ta mu so Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Za ku iya mana wato comment a sashinmu na comment domin tofa albarkacin bakinku. Wassalam.